To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da yawa mutane suna tambayar mu turaruka. Kana da turare kaza, kuna sai da turare kaza, kuna ba da turare kaza, kuna taya zan iya samun turare kaza. Ka yi jawabi akan aiki kaza amma na nemi turare kaza na rasa. Ko kuma a'a kawai ka samu wani sirri ne a wani waje kana buƙatar turare kayayyakin aiki. Ka rasa, ka rasa, ka nema, ka nema, ka rasa, ka rasa, ka rasa. To, alhamdulillah kada ka damu. A kowane gari kake, kowace ƙasa kake, kowace jiha kake, kowane yanki kake, kowane ƙasa da izinin Allah kake, kowace shiya kake, ko a wane karte kake da izinin Allah za mu iya tura maka da saƙonka da fatan muna lafiya. Alhamdulillah katafaren shagon na sai da turaruka insha Allahu. Mun ƙara kawo manya-manyan turaruka, manya-manyan kayayyakin aiki da izinin Allah. Yanzu za ku iya saka odar ku ko a wace ƙasa kake za mu aika maka da turarenka. Ko Baitul Mali da Hunil Ijabartu War da Fas, Bukura Kisadal Alabanita, Bukura Hatabul Qalbi. Turaruka dai ga sunan ko mai kai 6, mai kai 9, kai mai kai 3 insha Allahu. War da Fas, Rose Wata insha Allah da sauran Binta Sudan, ƙananan turaruka su kamfani da ɗan Duwala da sauran turaruka insha Allahu. Saifatul Jinni, Baitul Mali, turaren Allahu, turaren Kun Faikun, turaruka dai ga sunan da Zeba, Jafara da sauransu duka ko ina kake a faɗin duniya da izinin Allah za mu aika maka da turarukanka kuma saƙonka zai iso cikin aminci da yardar Allah insha Allah. Ko da a ce a jeji kake, a daji kake, za mu iya aika maka da saƙonka ta hanyar rafa ne a cikin 'yan sakwanni insha Allahu za ka samu turarenka inda kake. Ko a ɗakin baccinka kake so za ka sai ƙwan kaji guda 2 insha Allahu ka saka a ɗakin inda kake so a aje maka turarenka. Za a ɗauke wannan ƙwayaye da ka aje guda 2, za a aje maka turarukan da ka siya a wajenmu insha Allahu ta hanyar rafa ne. Za mu iya aika maka da saƙonka duk inda kake a faɗin duniya. Idan kuma a kusa kake za mu iya sa a mota a kai maka, ko kuma za ka iya ƙarasowa insha Allahu. Kai mun magana a WhatsApp insha Allahu. Duk ta yadda kake so insha Allah za ka samu saƙonka da izinin Allah. Daga naku Sharif Umar Mahdi ina muku fatan alkhairi. Ka tabbata in kai mun magana a WhatsApp ka saurari muryata ka ji ni ne, kuma duka lambobin nawa ne. In kai magana ni za ka samu insha Allahu. Idan kai magana a wannan ban amsa ba sai kai magana a wannan za ka samu amsa da izinin Allah. Saboda wani lokaci hidindimu suna mana aiki, suna mana yawa insha Allahu, yawa da izinin Allah. To ina mana fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Turaruka kowane kalan turare kake so da kowane kalan kayan aiki kake buƙata insha Allahu za ka same shi a tare da mu insha Allahu. Odar America, odar India insha Allahu, odar Saudiya, odar Sudan insha Allahu. Ko a ina kake kuma za ka samu da izinin Allah. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Alhamdulillah. Ga masu buƙatar tasrifi na sauke dukiya kuma insha Allahu hallau muna cigaba da gabatar da ayyukanmu. Masu buƙatar zobe na tsarin jiki, na farin jini, na kasuwa, na neman arziki, na haƙar zinari da sauransu duka za ku iya tuntuɓa ta.